Facebook sun canza tsarin content monetization ɗinsu. A wannan bidiyon kuma zan bi muku daki har zuwa step 3 na yadda zaka ka fara samun kuɗi da Facebook da wannan sabon tsarin nasu da suka kawo. Tsari na farko shi na shiga na page su zan duba cewa idan har Facebook sun fara biyan ka menene abu na farko da zaka fara yi. Facebook sai suka nuna min cewa idan har Facebook sun fara biyan ka to dole sai ka mai da profile ɗinka kuma professional dashboard idan akan profile ne ke. Saboda haka yanzu haka idan kana da profile wanda ba kan professional dashboard yake ba ka je ka mai shi kan professional dashboard. Tambayar hallo shine ta za ka mai shi kan professional dashboard idan baka iya ba. Da Bahaushe yana bayan ka duba wajen description ko kuma wajen comment za a je muku link na farko kana taba shi zai kai ka direct kan bidiyo wanda zai koya maka yadda zaka je ka canza profile ɗinka ya koma kan professional dashboard yadda daga zarar sun bude maka yadda za a fara biyan ka sai dai kawai ka je ka filin details ɗinka na biya ka fara karɓar kuɗin ka a Facebook. Abu na biyu shine kun san Facebook da ma tsarin su ne ba wai suna da wani criteria ne wanda zaka je ka cika kafin su fara biyan ka ba kamar yadda muka sani cewa YouTube suna da nasu criteria zaka samu subscribers 1000 sannan ka samu watch time hours 4000 kafin YouTube su fara biyan ka. So amma su Facebook yanzu da ziyarci page su a nan wajen sai suke nuna cewa har yanzu invitation only ne kawai yake aiki akan development din su wato sai sun tura mutum katin gayyata. Misali kafin Facebook su fara biyan ka sai sun tura maka katin gayyata za su gayyace ka sai maka wannan profile din naka ya cancanci a fara biyan ka kuɗi a duk abin da kai post tun daga kan story posting ɗinka bidiyo ko hoto ko da kai post za a fara biyan ka. In suka turo maka wannan kafin nan ka je ka cika bayananka akan profile kenan ko page ka. So wannan labari ne mai daɗi kasancewar ba su da wani abatakin da za ka kai ko makankantar followers ɗinka za ka iya samun kuɗi da Facebook ɗinka idan suka turo maka wannan invitation ɗin tunda ba su da criteria kuma kowa zai iya samu sai mai sa Allah bai mai rubusa kai ma ina maka fatan da kake kallon wannan bidiyo ka samu wannan invitation ɗin a cikin satin da Facebook su fara biyan ka ce a mai comment section. Sai abu na uku labari mai daɗi ya na uku ne aho to abu na uku labari mai daɗi tsari uku shine har yanzu kuma suna nan akan kafasta na cewa suna buƙatar ka dinga posting original content. Kun san cewa a Facebook akwai yawancin mutane wanda kawai reaction suke yi shine ka dauko wani abin dariya sai ka tsaya sai ai abin dariya ko sai ka yi reaction na dariya ko kuma kana tsaye sai wani zai faɗi sai ka yi reaction na mugunta ka irin wannan bidiyon. So irin wannan bidiyon ba sa ɗaya daga cikin original content. Original content shine post din da kai da kanka. Idan hoto ne hoton da kai ne ka je ka dauki hoton nan in ba hoton ka bane ma ka dauki wannan mutumin a hoto kamar page ne siyasa kenan wannan hoton kai ka dauki mutumin nan a hoto ubangidan ka na siyasa kai post ko kuma hoton ka ne naka da kanka ko kuma bidiyo ne wanda ka zo na ka kirkire shi kai post wannan shi ake kira original content. Dan har kana irin wannan bidiyon na reaction wanda ba bidiyon ka bane sai ka dauko wani bidiyo kai wani abu akan sa kawai kai post din ka samu views wato bidiyo kan mutane kaga Facebook ba su kama ka ba ka guji nan da za su zo su kama ka domin idan suka kama ka za su daina biyan ka kwata-kwata gaba daya kuma ba za su ƙara biyan ka ba kuma ba za su buɗe maka. So abu na uku shine wannan original content din shine ka cigaba da posting abubuwa inda naka ne kanka ko kankantar likes da views da kake samu Facebook za su iya buɗe ma kuma su fara biyan ka daidai gurguru. So wannan shi abubuwa uku da ya kamata ku sani haka ne uku ba. So wannan shi abubuwa uku da ya kamata ku sani na sabon tsare-tsare da suka kawo. Sannan akwai kuma wani abu mai muhimmanci wanda zan kawo mana bidiyon shi tun goben Allah kai mu. Saboda haka idan goben Allah kai mu ka ga wani bidiyo an ce yadda zaka tura Facebook sako su fara biyan ka in har ka ga bidiyon da hoto na a jiki to ka taɓa wannan bidiyon domin bidiyo yana da muhimmanci. Bidiyo ne da zai nuna maka yadda zaka je ka tura Facebook. So idan har basu gayyace ka ba kenan zaka tura musu cewa ni fa ina ra'ayin a fara biya na. In kuka duba daga nan za ku ga inda suka nuna I am interested kana taɓa I am interested din nan za su baka wani gudu zaka dan rubuta wani rubutu. So zai dauki lokaci kafin da muku bayani amma gobe dan Allah kai mu in kuka ga bidiyon nan tabbatar kun danna ko kuma ku subscribe ka a wannan channel ku buɗe alamar ƙararrawa yadda ina ɗora bidiyon za su sanar da ku akan notification din. Ba shi ne yake magana. Nagode.